martalin taki yana cewa gaskata mafarkinka watakila za ka cimma nasara, gaskata kanka tabbas za ka ci nasara. Babban raunin mutane akwai da shine dainawa, sai dai hanya mafi nasara ita ce gwadawa su ɗaya ko fiye da haka. Bacin karka dakata, dakatarwa ita ce babbar hanya mafi rashin nasara. Bana ce ba ko za ka ci gaba da aikata abubuwan da ba su dace ba, amma karka dakatar da manufarka daidai ta yanayi a kodayaushe kuma a kodayaushe. Menene hana ma ci gaba? Baka da isasshen lokaci ne, baka da kyakkyawan mu'amala, baka da horo, ko baka da isasshen kuɗi. Gaskiya zan faɗa ma abubuwan da ka rasa: juriya, jajircewa, horo da kuma dagewa ci gaba, ko da a lokacin kuma bai zuwa daidai. Karka dakata. Wani irin tunani ne a cikin kwakwalwarka ke ce maka dakata? Ce da shi a'a, ban zo nan ba da na dakata ana. Kana da buƙatar yin nasara a lokacin da za ka yi rayuwa, a nan za ka yi nasara yayin da zuciyarka take bugawa a kowane lokaci. Sannan karka manta, kowane ƙalubale nasara ce, kowace kafa gaba nasara ce. Bacin ko da yaushe zuciyarka na ƙara bugawa. Karka dakata. Idan ba yau ba wani lokaci, idan ba kai ba waye? Ba wanda zai aikata shi a madadinka. Babu wani ƙalubale da za ka kasa jurewa. Tabbas ana cewa hanya mafi nisa makoma mafi kaiwa. Ko da a ce ba isa inda nake so na je ba, ba zan razana ba, domin na san ina samun tabbatacciyar hanya. Ina da ikon canza tantama zuwa hujja, fargaba a jarumtaka, rauni a ƙwari, wahala a ƙarfi, duhu a haske. Ko da zan kasance ni kaɗai a tantama, zan aikata. Kar ka manta, tamkar kana ci da fargaba ne, kuma za ta girma, za ta ci gaba da saka fargaba. Ka ba tsoro baya, ka fuskanci ƙadararka.